show me for your case, yo. No. For your case, yo. For your case, yo. No. 'Cause my papa no be Dangote. But we go there, okay, yeah. For my papa no be Dangote. Assalamu alaikum, barkanmu da arzikin sake saduwa a wannan bidiyo nawa wanda zan ci gaba da gaya muku abinda ake nufi recharge and get paid, ma'ana registration packages. Registration packages a recharge and get paid kamar yadda na faɗa muku a bidiyo na baya shine ana fara shi daga basic 5,000, akwai kuma executive platinum 100,000. Da haka akwai na 10,000, akwai na 20,000, 30,000, 40,000, 50,000 na 100,000. Da haka duk package in da ka selecting shine wanda za ka yi amfani da shi wajen shiga recharge and get paid. Ma'ana packages din kowanne yana da bonus da kuma incentive that is attached da yake tattare da wannan package din. So for instance, idan ka fara da recharge and get paid na basic na 5,000, da haka zan gaya maka fa'idodin kowane abu da ya kamata za ka samu a cikin benefit din da za ka samu a kowane packages. Idan ka yi register da recharge and get paid, kowane package da ka yi register kana da instant 20% bonus. Instant 20% bonus maimakon package ɗaya da za ka yi rigista da shi na 5,000, maimakon kamfani ta rike 5,000 ɗin gabaki ɗaya za ta mai doma da 20% na package inda ka fara da shi. Kaga 20% na 5,000 shine 1,000. Kamfani ta mai doma da 1,000. Da kuma points value, akwai wani abu da ake ce masa points value. Point value shine points guda 20 a wannan na 5,000 ɗin. Da haka zan muku bayanin menene points value a episode na gaba, amma yanzu ka ji abun da zaka samu a nan. Kaga kenan idan ka dauki package na 20,000, kaga kana da nawa? Kana da 4,000 instant. Idan na 10,000 kana da 2,000 da points 40. Idan na 20,000 ne kana da point 80. Kaga haka kowanne da points sa da kuma instant bonus din shi 20%. Kaga akwai bambanci. Sannan kuma wajen size na business, ma'ana faɗin business ɗinka zai bambanta da na 5,000 da na 10,000 da na 100,000. Dole akwai bambanci, wannan daga ji babu tambaya. So wannan abin da ake so ka gane, ka yi selecting, ma'ana ka zaɓi package ɗaya da ka ji za ka iya rigista da shi sai ka fara business ɗinka. In kuma ka yi rigista da ƙaramin package kamar na 5,000, kana son daga baya ka yi upgrading zuwa na gaba na 100,000 ko na 50,000 ko 40,000 is allowed, za ka iya a website naka. Ta haka farko menene za ka yi idan ya za ka bi ka yi rigista? Yadda ake bi rigista, ana yin rigista ta hanyoyi guda biyu ne. Farko, idan kana so ka je kai visiting website ɗinmu www.rechargeandgetpaid.com, za ka ga sign off. Idan ka zo sign off bonus, idan ka zo kai sign off, za ka sa informations naka gabaki ɗaya. Informations ɗin kan nan da za ka zuba gabaki ɗaya shine abun da kawai za a bukata a wurinka, referral ID, ma'ana waye ya kawo ka. Referral ID shine for instance shine mutumin da ya tura ma wannan bidiyon. In kuma kana son ka samu referral ID shine za ka yi contacting ɗina as a leader na wannan team ɗin da ka kalli wannan bidiyon, domin wanda ya gaya maka wannan business ɗin shine mutumin da zai yi rijistan ka. In kuma a YouTube channel ɗina ka same ni, za ka samu number waya na a wurin, sai ka kira ni domin na gaya maka referral ID ɗin da za ka yi amfani da shi wajen shigowa wannan business ɗin. Sannan kuma idan kana son ka yi rigista da kanka ne, to ga hanyar da za ka bi. Idan ka je kan website ɗin, a lokacin da ka gama sa information ɗinka, za ka ƙara login. In kai login da username ɗinka da ka yi amfani da shi, za ka zo su ce maka to ka biya kuɗin registration ɗinka ta Paystack, ma'ana ta Mastercard ɗinka. To idan ka je, wannan zai ɗauke ka 24 hours domin kafin su activating maka shi. Za su buɗe ma website ɗinka da komai da login details naka, amma benefit naka duka within 24 hours zai shigo. Register na biyu kuma shine ta e-wallet. E-wallet ma'ana ta account ina ko na accounting wanda zai register naka direct daga account ina na company recharge and get paid, za a cire kuɗin a biya. To kaga nan kuma sai kai contacting ina, na tura maka bank details ina, ka turo mini 5,000 ɗin ko kuɗin register da za ka yi amfani da shi ɗin ka yi register a take sai in maka register. Shi kuma kai sai amfanin e-wallet, idan na ma register da e-wallet na biya maka kuɗinka da e-wallet, to kai tsaye
zaka fara business instantly, bonus ɗinka da duk wani benefit naka zai shigo. So for instance, menene fa'idan biya ta e-wallet? Kaga immediately a lokacin zaka fara business. In ka biya ta Festac da Mastercard ɗinka kuma zai ɗauke ka 24 hours kafin ka ga benefit naka ka fara business. Don haka zaka iya kammala registrations naka ga baki ɗaya, sai ya zama na cewa hey ka turo kuɗinka a biya maka wannan package ɗin da ka zaɓa. Wannan shine yadda ake yin register a recharge and get paid. Shine yadda ake register a recharge and get paid ba tare da ka samu wani shamaki ba. Wannan shine yadda za ka yi ka shigo kamfanin recharge and get paid ka fara benefiting din yadda ni ma nake benefiting a wannan business din, da kuma yadda sauran mutane da suke benefiting a wannan recharge and get paid din. Nagode, kada ku manta ku yi subscribing dina a wannan YouTube channel din Mustapha Shikar TV domin samun wasu ƙarin bayanai da ya shafi recharge and get paid da kuma duk wasu videos din da muke ɗora muku. Nagode da kallon mu.